yaushe na tashi da safiya. Masoyiyata ke kadai nake gani daya a ijiya. Masoyiyata ke na bawa kaina ya sarauniya. Masoyiyata rai jikina gaba daya dukiya. Baba masoyiyata to ki sana a raiki ajiya. Masoyiyata zana barbaza na an giza na zamanaki. Masoyiyata kuma jinin jikina, idan babu ke Maryam ina zani kwana. Masoyiyata kuma jinin jikina, idan babu ke Maryam ba zai rayu ba. Dukan tunani na ni kuma naki ne, ko kukan da nayi Maryam aidu hakanki ne. Soyayya nufin Allah ni nawa naki ne, ba na gane komai ko kowa inda akanki ne. Kauna ta ki ta bi jiki da jini ta ratsa hanta ne, bana ce da ku komai ba inda akanta ne. Ranar da na fara ganin ta zuci ta hausu ma, jina nake yi kamar bani bana hausa ma. Kamar ni na Maryama nake gani ya korama, a ranar da ta karɓo batu bacci ya bar ni ma. Ashe so yana canza mutum na ganshi zahiri, na kan kasa komai zarar ba ta gari. Ta zammani na zama ita mu ratsa ayari, warai so yana saka mutum ya shiga garari. Na san da so na sawa baki yayi fari, bugun aljani kamar haka so ya kayar da ni. Shi ya ratsan jini ta ko ta ina ya koyar da ni, kuma shi ya zammin gani da jina ki yi mun magani. Kika bar da Maryama har abada ba zan rayu ba, goba da maɗi akan san ki ba zan kishan su ba. Idan za ki rayu Maryam ban kina mutu ba, to kulawa ki ban ba zan bari ki ba. Ko korona ta zo jikinki ba zan ki auren ki ba, ni da ke mutuwa ba za ta raba mu in bari ki ba. Ko ina can gushewa da sanki a rai Maryama kin ji. Masoyiyata kuma jinin jikina, idan babu ke Maryam ba zan rayu ba.